da biya ko kusan da biya in tafiya ka ta kai haka to ya halatta gare ka ka iya aje azumin ramadana ka sha ruwa don ka sha shikenan sai Allah ya ce fa iddatun to akwai ramuko min ayyamin ukhra cikin wayansu kwanaki na daban me ma'anar na daban ba a rama ramalana a wani ramalana dan shi ma ramalana ko wace shekara akwai wajibcin azumce shi dan haka idan za a yi ramukan ramalana to ba dai a ramalana ba ko a yi a shawwal ko a zulƙida ko a zulhajji duk dai sauran watannin nan guda goma sha ɗaya a nan ne za ka samu kwanakin da za ka yi ramukan wata ba ka ce sai baɗi a ramalana za ka sake rama shi ba dan na batun ma ya zo da nasa wajibcin وعلى الذين يطيقونه كما الله يا دولا أكم وأن ذكيهم عزم دكار دكار سنعي دوحل عين كبال ما تبي تشكي دما تامي شاير وا تبي تشكي هيا ضعب تشكين تشكين تا إتا سيشينا تشكين تا ما أنا أمقاني دوانا أكم مي شاير وا كما أنا فضلان تا إذن سكا كان نوين عزمين zai galabaitar da su ƙarfinsu da ya yi launi ainihin Allah na tausayi mu bayi to menene za a yi sai su sha wato ruwa lokacin ramadan sannan bayan shan ruwan kuma fidiyatun su bayan da ainihin fidiya shi ne muddin nabi guda ɗaya na shinkafa ko na gero ko na dawa na irin abincin da mutanen ƙasar suke ci wanda in an ga kana cin sa ba za ci kai wani yau na ga ya auno kaza ya kudance ba ba kuma an ga za ci wannan na ji diki yau kaza na ga ya auno ba na tsaka tsaki din to da irin wannan ne za a ba da mutun nabi daya shine menene ta'amu miskin abincin wato talaka yanda za a bayar da shi a bayar da talakawa su ci ka sha ruwa ka ba da bidiya amma akwai ramuku a kanka min ayyamin ukhra a wayansu kwanaki na daban faman taqawwa khaira wanda kuma ya zo ya azumi ba na farin dar ba wato ya yi taqawwi ne ƙari na alheri a kan ƙa'ida na shari'ar Allah azumin nafila ko ya rika guda uku a kowane wata ko ya yi irin azumin annabi da yau ya yi azumi gobe ya sha ruwa banda kwanakin idin alfitiri wal adha wannan ba a yi azumi a ranar dan yin azumi a ranar haram ne sannan in mutum ya ga dama kuma ya iya yin na litinin da ainihin alkhamis sai dai ba a yin azumin taɗawaki a ce azumin watan tsofaffi ka jera wayansu watanni gaba ɗaya a ta saka a gaba ce nuna inda Allah ya faɗi irin wannan nafila ana yi alƙur'ani ba ka da gulu nuna inda ake yi a hadisi ba ka da gulu to ba irin wannan ba wanda dai na taɗawaki na alheri wa huwa khairun lah to wannan abin alheri ne a gare shi Allah zai karɓa zai ba da lada wannan rangwame da aka bayar cewa idan kina shayarwa ko da ciki ko za ka yi tafiya an yadda ka sha ka ba da fidiya ka rama a wayansu kwanaki na daban duk da haka wato mutum ya zamanto menene wa ta sumu ku yi azumin ku daure duk da goyon ki azumin ki daure duk da cikin kai azumin duk da kana da tafiyar to yin haka fayar da ku shi ya fi ku sha din in kun sha halal ne in kun yi ma kun yi abubuwan da yake ya fi sha din amfani in kun tumta alamun in kun kasance kuna sanin haka alheri ne a gare ku to amfanin sani ba aiki da sani sai ku yi haka din ci gaba شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ai aiki cikin alqur'ani sai fada mana makamar aikin yanzu ga